sha wahala so ku yi mun uzuri, inda dai shi so zuciya yake sarkewa. Na sha wahala so ku yi mun uzuri, inda dai shi so zuciya yake sarkewa. Wata yarinya ce da san ta yi mun lahani, can a baya na so ta zuciya har da jiki. Lokacin da san ta yake ta yi mun sanani, sai ta nuna mun san aranta wai ko a jiki. Inda yi wanka sai gidansu komai hadari, na zamo bawan so da kauna ku yi mun uzuri. Al'umma sun shaida ina ta san taradari, ita ko zuciya take ta sawa a jiri. Dan ku soyayya ce ta so ta zama hadari, ba abin da ya wadata zuciya sai haƙuri. Zuciya ta fi sukuni ta kamar mai sihiri, rabbi ya ban mafita a dole mai alfahari. Zikin dawo har kina faɗin mai uzuri, aikwakin kausa ni a yanzu na yi katare. A yanzu ba san ki a zuciya ki bar ban haƙuri, inda komai ai lokaci gare ki nazari. Shawara 'yan mata maza duka fannin so, inda kun san shi so a hankali ke na so. A gurin wankin zuciya ba a sa soso, kalamai nan gaskiya kawai ɗan kwaso. Idan ka gano ana ƙaunar ka na gaske, rikon gaskiya ake yi kar an yi sake. Keke ne mai baituka masoya kulke, shaida zaki na so ko ya girburke.